Yawwa, to da farko dai baby ki tsaya ki kwashi arziki iya arziki. Kin gane kin ga wannan mota? Wannan ma ba mota bace. Wallahi wannan motar mai gadon mu ne to da yake ta dan samu matsala sai na dauko. Amma ki kalli layin nan daga farko a ƙarshe. Duk motoci na ne. Wallahi business din mota nake. Ka ce mumuni na wani. Wallahi yanzu ma an ji nan zaki ban account ɗinkin tura miki miliyan 50. Amma ba yanzu ba sai da daddare. Miliyan 50. Wallahi miliyan 50 zaki samu yau. Ake ka take tayin ka saka. Amma gaskiya na ji daɗi. Kaɗan ma ke gani. Goban Allah ya kai mu da yamma kuma tura miki miliyan 100. Sweet. Ai ni ba ma. A to. Ni ba matsala ta ba. Wai su kuma su wani. Amma kai baka da mutunci wallahi. 150. Idan ka mushi Allah. Wallahi baka da mutunci wallahi. Ya za a yi jiya ka je ka ansa fashi na waina kuma yau ka ƙara koma don baka da kunya ka duba yake ka ƙara koma ka je ka ƙara ansuwa. Wallahi sai ka biya da ta ce wai mun kawo mu. Kai talaka mashi. Ke ma dama yana nan yana zuba miki su ƙaryan ko? Wannan makareti ne ya san kwata yake. Ka daga musu ka mota, ka daga musu ka mota ka zo su gane ka. Daga musu ka mota. Amma ka wallahi shashin banza da wani ne makaryacin banza da wofi. Kayi da tsawo kamar raƙo. Kai mu je kaji. Da kai mata kudin da tana. Aiki za me kare ka. Mota kika shigo nan kin wanku. Ka san bana jure rashin ganin ka amma kake min wahalar gani ko? Ni yanzu ma kika ce in taho ga nan zuwa sai in zo. Tim mai gana presentation. Bani da wani buri da ya wuce mu haɗi yanzu nan. Ina kofar gida kuma ni yanzu kai nake jira. Ki haƙuri babe, zan dan yi busy na kwana biyu ne. Ina so dan haɗa kansu ne. Suwa kenan. Kuɗi mana. Kai fa sanin 2016 kai ba. Tun da safa na fata shiga nan. Lokaci. Kutume ne shi. Auren ta zan. Ai ka faɗa mun kwanaki yayi. Ba, ina manta. Kai haƙuri, akwai wanda nake so na aura. Ku samu yaron nan. Ku yi masa dukan kawo ga. Kai, mana gunnan kana cewa baby, to dole yau mi ma kaciya. Na rantse da girman Allah na ƙara sama na ce ka yanke mutum. Ka tsaya kana mun wani walawala. In ba sai na kashe ka ba Allah ya tsine mu. Dan Allah a taimaka mu. A kawo man dauki. Yanzu kana ina dai? Ina bayan Galaxy cikin wani gango. Maza ku zagaya wajen Galaxy. Ina dan kangon nan da ke wajen. Yana nan a ciki. Bi ta da kulli web series. Bi ta da kulli. Ina zaka je kake ta wani sauki haka? Sulma da zuwa. Me zaka je kalla Asilma? A fita da kulli. A fita da kulle ba Asilma ake kallon shi ba a YouTube ne. YouTube? Wani YouTube? Di Malam Costa. Di Malam Costa. Can za a haska. A nan za a haska. Wasan To ka ji gane mu tafi mana. Bi ta da kulli.